Kamar dai da gani gashi na bude PayPal account din kuma yana aiki lafiya kalau, gashi har na saka mai kudi kusan dala 10 da wani abu. Saboda haka dai zan nuna maka yadda zaka bude PayPal din da yake aiki, wanda zaka iya karban payment daga ko ina, sannan kuma daga ƙarshe zaka shirye duk kudin da ka samu a matsayin naira. Idan kana son cire kudin yanzu yadda kake ganin nan, kawai zaka danna withdraw. Kana danna withdraw za ga account naka na naira wanda ka bude wannan pagan da shi, kawai sai ka danna kan wannan naira din, kawai kai tsaye za a yi converting wannan dalan zuwa naira. Kawai kai tsaye sai ka shirye zuwa wannan paga din. Daga paga kuma za ka iya shirye shi zuwa Palmpay, First Bank, GT Bank, ko ina ne ma za ka iya tura shi. Saboda haka dai ka tsaya ka kasance da ni tun daga farkon bidiyon nan zuwa ƙarshe, kar ka tsallake ko ina saboda kar ka samu matsala a wurin budewa. Sannan ko idan baka da account a wannan application mai suna Paga, to a ƙarshen bidiyon nan za ga hoton wani bidiyo ya fito maka, sai ka danna kanshi. Kana danna kanshi za a kunna ma bidiyo yadda za ka yi ka bude account a Paga, sannan kuma sai ka zo ka bude shi PayPal account din ta cikin Paga din. Da fari da zaka shiga cikin Paga din ka kamar haka. Bayan ka shiga cikin app din sai ka danna wannan alamar din ta naira NGN account. Bayan ka danna shi sai ka danna PayPal account, sannan sai ka danna connect PayPal. Yawa bayan ya gama loading, anan za su nuna ma sa bayananka, amma dai zai ma saka maka wasu bayanai, saboda ka sai ka danna ka cike irin su date of birth ne kawai. Sannan anan sai ka sa postal code, zaka iya sa shi na garin ku, kowane gari yana da shi. Zaka iya sa shi na Google, ka rubuta sunan garin ku sai ka sa /postal code ko zip code, za a nuna ma nambobin, sannan sai ka sa su anan sai ka danna next. Sai ka danna I am a human. Na yanzu sai ka jira, za su tura ma message. Yawa gashi nan ma'anan sun tura min 89967 89967. Sai ka sake danna box din kamar haka. Bayan ya gama loading, yanzu nan sai ka kirkiri password naka na shiga PayPal din. Anan sai ka confirm shi password din, sannan ka dan yo kasa sai ka yi cikin nan box, sannan ka danna agree and create account. Bayan ya gama loading, za su nuna mana connect your PayPal account to Paga, saboda ka sai ka dan yo kasa kamar haka, sannan sai ka danna agree and connect. Yawa gashi nan, your PayPal account has been successfully connected. Yanzu ka gama connecting PayPal din da wannan Paga din, saboda kai zai sai ka danna continue. Yanzu kawai kai zai sai ka danna yes kamar haka, sai ka danna next, ko kawai kai zai ma ka danna cancel din nan, kawai duk ɗaya ne. Yanzu dai kawai ka gama connecting komai. Idan ka duba gashi nan ya koma PayPal account. In kana so ka duba bayanan wannan ɗinka account ɗinka na naira, za ka danna nan sai ka koma naira. Za a nuna ma kuɗi nawa ne kake da shi misali a naira account ɗinka na Paga. Idan kuma kana so na dollar abin nan na PayPal, za ka danna nan wurin kamar haka, sai ka zaɓi na shi PayPal ɗin. Haka ma idan kana da dollar account a wannan bankin mai suna wannan Paga, to in ka danna nan za su nuna ma. Sai dai wannan da alama da in ka danna kamar farkon nan an nuna mana dole sai ka sa bayanan da suka shafi kasar America. To saboda haka dai yanzu nan za su nuna ma duk kuɗin da kake da shi a PayPal ɗinka. Gashi nan da kuma lissafin a dolan yake. In kana da kuɗi a PayPal, za ga kuɗin a nan, kuma za ka iya tura su zuwa account naka na dola irin UBA, GT Bank da dai sauransu. Duk da dai ban gwada cire kuɗi ba, amma dai ina ga kaman za ka iya tura su, inda dai za su taho nan ne a matsayin dola ɗin, ba wai za a ma converting automatic zuwa naira ba. Sannan kuma duk kuɗin da ka gan shi a nan, in kana son cirewa za ka danna nan wurin withdraw, kuma insha Allah ma zan muku video kan yadda za ku cire kuɗi. Ok, gashi nan sai dai fa ka tura shi a naira account. Gashi nan Nigerian naira account. Amma dai idan kana da nan wurin dollar account din nan
nasu watakila to za ka samu daman da za ka shirya a matsayin dollar ɗin.